نشط نشط ga نشط sannan ka jarumin maza mai ja da kai babu da cikin maza ka tashi taro na shatu da marmaza ku ya danga na shatu yana zuwa na shatu ka adaba gari ka kuntata ma mutan gari gashi kana juye mai gari wanda ya bi ka ya bi hatsari wanda ya so ka ya so tsiya na shatu ga na shatu na shatu ku gudu ga na shatu baya gyala babba ko yaro maza da mata yana ba su tsoro ita kadari ne wannan yaro tsofaffi ma bai bar su ba kai na shatu ka bi duniya a sannu tunda lokaci yana da gaban kwana al'umma suna ta kai kokenka shatu ka bar jama'a su zama kalau ka bi duniya a sannu tunda lokaci yana da daban kwana al'umma suna ta kai kokenka na shatuka wa'annan yara amma dai wa'annan yara Allah tsine musu albarka ke jiyan da suka sa wuta kai wallahi ba zan yadda ba wallahi ba zan yadda ba sai na je na kai kara wajen mai gari in ba dauki mataki ba wallahi zan dauki mataki in je Lagos in je Port Harcourt har Enugu na shiga na haɗu da maciya mutane yan gareji dan ubansu na hikarinsu sannan da in iska yara yan tsirari wasu zo su takura mu to bari yanzu zan tashi in je wajen mai gari zan kai kara ga kuma ka inna lillahi ga kuma yunwa ina ji amma bari in je dan karasa aiki na sai in tashi in zo in ce gida in ci abinci kiyaye Allah kiyaye ko an ga Allah ya shiga tsakanin mu na shatika adaba gari ka kuntata ma mutan gari gashi kana juye mai gari wanda ya bi ka ya bi hatsari wanda ya so ka ya so na shatika adaba gari ka kuntata ma mutan gari gashi kana juye mai gari wanda ya bi ka ya bi hatsari wanda ya so na shatu ina babanku ina ne gidan ina yarinya na Inna lillahi yanzu inna baki gane ni ba. Inna lillahi. Bari in kira baba. babba ko yaro maza da mata yana ba su tsoro kai ta kadari ne wannan yaro tsofaffi ma bai bar su ba kai na shatu ka bi duniya a sannu sarkin noma a ranka da abokina ya gida alhamdulillah ina zuwa ne wallahi zan je daji
gaskiya in dai na hanya zaka bu ƴan iska yaran nan su na shatu suna nan waje jan nan gangaren ka ba a hankali a to ai ba ma zan gurin sun samu wuta yanzu aka da ƙyan na sha kana ne hayakin ta dai can to suna ma nan hanyar suna nan subunan da gudu suna gangaren suna nan gangare da gudu a to kwana zan yi to wallahi ba zan yi ba za ka je din ba a tashi lafiya to shikenan nagode to gaskiya za mu je wajen mai gari to Allah sa a tashi za mu je wajen mai gari ba komai yawa ka zama shaida tun ga inda suka samu wuta komai to shikenan za a kira ka to madalla nagode nagode Allah ya tsare Allah ya tsare insha Allah Allah ya tsare wanda ya so ka ya so tsiya na shatu ne ya faru ga na shatu shat ta buge ta ha ta dai kai wa shat duka ta yanke jiki ta hawaye ga alama nan ga alama nan wannan ita ta dauta bare karshen ta kai wa shat duka kin dai jawo kanki bala'i bakin kishin ki ne dai yasa ga yanan kin kila faduwa ma kika yi wadda to ku kai ta inuwa ta kai kokenka na shatu ka bar jama'a si zama kalau na shatu Mama labo labo. Inna lillahi na shatu aika yaran nan na ga hita anya bari in dibo kudin adashin inna mutane inna lillahi wa inna Shatti take masoyiya take a yorin zuciyata an zaɓe ganta kaf babu muke yi kashe wuce a yi zuciyar ta haka ƙwarai kuwa ana ta haka a ranka ma wallahi ka jira ta ni da ni ba ci aka bace ba ina ma kama da matoyiya irin kaɗi ni matoyi na kowa ce ni ɗaya ne kuma ko me gani da yake abokan shi kaɗai ce abinci ni kowa ya san matoyi shi ne nake so kuma shi ne jafi da yana duk dan nake aiki babban aiki to ani ina ganin cewa wannan shagiri ban wa kike ce miki na shota ake ce miki ba fa sura ba gaba ba hokki sani cewa garin nan har MP ne sai na zagaye saboda yadda kike kina shan kisto to haka ni ma nake kuma saboda soyayya kice gaskiya duk wanda ya ci maka idan ka zo gurin na da cewa ko ci baba kai min da yake haukanci shi ma ba kowa bane saboda ni ce kaka ita ce ni ce ita ta ce ni to da haka wallahi baka ita ba kashi shatti duba na yaya kana abu kamar cha ya shatti ni ho ba so yi karki yadda haka mari to ai cha ai hannunki ya hau fuskata wannan ma da soyayya ne amma wani maru kan shatti saboda shashashan Albashirinku mutanen garin Bakure da kewaye, muna gabatar muku da sabon katafaren shagonmu mai suna BTN Clothing Nigeria Limited, inda za ku samu galla-gallan atamfofi da kuma dalla-dallan leshi, shadda, kai hadda duka na zamani, kuma duk a cikin farashi mai sauƙi. BTN Clothing Nigeria Limited muna a cikin garin Bakure bakin asibiti. Domin neman ƙarin bayani, tuntuɓe mu ta wannan lambar waya kamar haka: 081 09 04 38 44. Wohoho, garaɓasa sauƙi daga Allah ga kayanmu masu inganci. BTN Clothing Nigeria Limited muna marhaban da masu siyan ɗaiɗai ko masu sari. Sannan muna kasuwanci ta online. Idan kuka sai kayanmu za mu aika muku a duk inda kuke. BTN Clothing Nigeria Limited. Nigeria Limited a garin Bakori, mu ne gidan futta kunya.
Yau, hai, alhamdulillah wannan dawa ai kai Allah mun gode maka wannan dame kai goma ai sai buhu alhamdulillah Allah kan bada lafiya wannan insha Allah yau alhamdulillah alhamdulillah ya kama yaro wato kaga yanzu na amma abin da nake sa amma hukuncin da zai ya kamata idan kai mana laifi ba magana wani haƙuri ai yanzu nan wani bulala zan samu in zane ma take da nake so inda idan an ga baban kama ƙara ba hina kyale ka ba ga mahitsarin ka gani ga mahitsarin ai yanzu bari in samu bulala in zane ma da ke gama ka gani yaro ai yau jikin ka ya ga maka tunda ba ka jin magana sai ka mutane abin da kake so nake subhanallah inna lillahi amma yaron nan Allah wadare subhanallah subhanallah inna lillahi wa inna ilaihi yaron nan ya makanta ni subhanallah ya makanta min ido kai inna lillahi wa inna ilaihi ka kuntata ma mutan gari gashi kana juye mai gari wanda ya bi ka ya ba sai dai wallahi ba ni me zan ba shi kudin albashin mutane da ka dauka ko ni ma mun ga miki sata kuma kake ni ka man kuɗi ba mai daukan man kuɗi ni kai ka dauke su ba ni wallahi bai wuce ma na shatu kana ni dan dauke barawo wallahi mama na shiti ne domin na kuwa aka tsara ce man na shati ya daukan man kuɗi na shati ba da za a yi daukan man kuɗi kai ka dauke su ba ni kwanaki ba na ga shi sai man shati lemu ba ruwa ka ke ta ne ya budu shi ko sai a hana shi ba ni kuɗi wallahi kawai abu da an ba alƙanin mutum wai ka san dalilin da yasa na jawo ka nan wajen a sai ka faɗa so nake ni magana akan wannan takadarin yaron na shatu so nake ka raba shi da wannan ƙawar taku idan ba haka ba zai ja muku magana a gari yaron nan baya ji kwata-kwata na aiki ƙanina ya je ya so min magi ya amshe kuɗin ya ba shi goruba gaskiya bai kyauta ba to ni shawarar da nake so in baka shine ku raba yarinyan nan da wannan yaro idan ba haka ba za su iya jawo muku maganar da duk gari kaf gari za a ta zancen ku kuma duk inda ka je za a dinga nuna ka a ce ga ɗan gidan su shatu ka zo da shawara mai kyau hakan za a yi ku ne nan wallahi mu ne salamu alaikum wa alaikum assalam da gida lafiya lau yanzu wannan yaron na shatu ya samu wuta ta kusa kona ni da sai dai ku ji labarin na babbaki to ai mu ma maganar shi muka zo yi anan tattaunawa da muke kenan akai to yanzu dai za mu je mu kai kara wajen mai gari yaya kai haƙuri duk magana mai gari mu ajiye ta gefe ka bar komai a hannuna ni zan ɗauki mataki da kaina to shikenan to nawa muna kai mai gari ƙara mun kai mai ƙara ya fito 10 amma har yau bai ɗau mataki ba mu dai a duba mana in ba haka ba gaskiya jiki magayi can ta faɗa ko ake cewa ko menene to jiki magayi dan ba za mu haƙura mu kyale ba yaro karami ya zo yana nema ya wulakanta mu kai haƙuri ka bar komai a hannuna ni zan yi maganin komai to shikenan ni zan tafi gida to zan danyi to shikenan sai na zo gidan abin da nake son ka ya kamata ka ja mai irin nan kunni ta rabu da wannan takadarin yaron in ba haka ba wallahi za su jawo muku maganar da kabgari za a dinga neman ka duk inda ka je kai za a dinga nuna a ce ga dan gidansu wannan shawara na baka gaskiya ne kuma insha Allah zan yi amfani na gode sosai Allah ya bar zumunci baya kyala babba ko yaro maza da mata yana ba su tsoro kai ta kadari ne wannan yaro tsofaffi ma bai bar su ba
gobe lokacin da nake ta ce bari gun same ki saboda sanar gaskiya ina ka zo Jira sosai. Ina tunanin in yau zo wajen ban san wani irin sakamako zan zo in tarasta da wajen ita. A ga fada min gaskiya. da maganin wannan yayi tunani a dafa Ka ga ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni ka zo ka tashi ka wuce ciki ka je ka bonta. So kin ga sabuwar da na siya? Gaskiya ba da wani bidiyo ta rashin sanin ya tsirki. An ma tsada. Wa ya sani mafufi da ɓarawo ma ba ta shi ke kika zuga shi ya sa ce ma. hello salam ya ne Ina me haka? Yin shigo cikin gida ba sallama ba komai. Ya fita da gurin ciki na da asiri ne ke faruwa. Tunda na biyan sani su ɗin sai in sayar da arziki kowa yana faɗin da ni da ce fi sai ai ba ku yi shi. Kowa ta ake da shi kika dace. A ina ake irin wannan abun? Wa da kani? An kakka malam ya karanta min cewa ƴaƴan gidan Alhaji Kabiru da kuma mutum biyu. Wannan shi ne so da yarda. to dai za su wani madaji wala in kun so will you shut up zan sayar da kakai idan na gaya wata ko mai kenan sai in kira ka sai in shan hira Na ji da wa kake waya kuma ake cewa za mu je ku sha fira. Wani abin arziki ne ka samu haka kake murna haka ɗan nan. da mushi dai Goro. ta haka ne Sallallahu alaihi wa sallama. Gaskiya iyayenmu mata ba su ƙarya ba da suka faɗa namiji ba ɗau. kwarai ko da gaske na ga kima kamar ta aminci ya za a yi zuwa hanya bayan sallar mutane sai ki yi gurin shagon yakubu zan jira ki a wurin kin so sai ki abin da ya kamata Ko uwar ka mana fa karfin ta ban yake ba dai uwarsa ba sai dai uwar wanda aka mara. To bismillah. ya za a nuna da gidan kasuwa ni aka kira ni a wayan shi gidana kan hausa shi bisani Ni na isa. Miji zai je masallaci ba ma shi ruwan alwala ba. wata mata zai taɓa da wato jamus na ba sai ne ba ta ce Ka bi duniya a sannu tunda lokaci yana da daban kwana al'umma suna ta kai kokenka na shati ka bar jama'a si zama kalau. Na shati sannan ka jarumin maza me ja da kai ba guda cikin maza ka tashi taro na shati da marmaza ya danga na shati yana zuwa. Na shati ka addabi gari, ka kuntata ma mutan gari, gashi kana juye mai gari. Wanda ya bi ka ya bi hatsari, wanda ya so ka ya so tsiya. Na shatu, ga na shatu, na shatu, ku gudu ga na shatu. Baya kyala babba ko yaro, maza da mata yana ba su tsoro. Kai ta kadari ne wannan yaro, tsofaffi ma bai bar su ba. Kai na shatu, ka bi duniya a sannu tunda lokaci yana da daban kwana al'umma suna ta kai kokenka na shatu ka bar jama'a si zama kalau. Na shatu, ku gudu ga na shatu, na shatu, ga na shatu, na shatu, ga na shatu. Na shatu ka addabi gari, ka kuntata ma mutan gari, gashi kana juye mai gari. Wanda ya bi ka ya bi hatsari, wanda ya so ka ya so tsiya. Na shatu, ga na shatu, na shatu, ku gudu ga na shatu.